Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Lafiya Jari Podcast Series. Shiri ne wanda muke tattaunawa da manyan jami'an lafiya, ma'ana masu ruwa da tsaki, kan irin cututtukan da suka fi damun ko kuma suka fi addabar al'umma a wannan lokaci. A yau shirin namu ya yi babban kamu wanda muke so ta gabatar mana da sunanta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a sunana Zulaiha Lawan Sajirano. Ni unguwar zoma ce mai lasisi. Ma'ana na yi College of Nursing and Midwifery da ke Kano. Na samu lasisi na aikin unguwar zoma. Na aikin lafiya. Na yi shekara 4 ina aiki sai na ga dacewar na koma makaranta inda na zaɓi kuma fannin kiwon lafiya ma'ana aikin jiya. Aikin jiya. So yanzu na koma ina karanta BSc Nursing a nan Maryam Abacha American University da ke Kano, Kanar Maki. Masha Allah. To kun da ji dai masu kallo idan ya fara da aikin unguwar zoma daga nan kuma yanzu ta tafi aikin lafiya. Ta tafi karatu kai akan aikin lafiya. Jiya. Yan kallo su ne miki marhaba lalai marhaban da shigowa wannan fili mai albarka. Ni ma ina musu fatan alkhairi. To kawowar yanzu a matsayin ki na ma'aikaciyar lafiya akwai wani bambanci tsakanin midwifery da kuma nursing? Akwai bambanci. Insha Allah. Duk da cewa duk aiki ne da ya danganci fannin lafiya. Lafiya. Shi nursing da muke magana ma'ana aikin jiya, ilimi ne shi da ake bada shi wanda za a karanci yadda za a kula da marasa lafiya, taimaka musu na yadda za su ci gaba da samun lafiya da kuma kiyayewa akan samuwar cututtuka. Da kuma ƙarin ilimi na yadda za su gudanar da rayuwarsu ba tare da ciwo ko kuma samun matsaltsalin wacce cututtuka da za su addabi al'umma ba. Shi kuma aikin midwifery ma'ana midwifery da muke cewa unguwar zoma. Unguwar zoma, Shi ma wani bangare ne na aikin jiya. Amma shi ya fi ta'allaka da kulawa da mata masu juna biyu tun daga kafin samuwar ciki, lokacin juna biyu, lokacin haihuwa da bayan haihuwa har zuwa lokacin da za a shayar da jariri. Ce da ku ne da iyayen ƴaƴan ma gaba. Mu ne iyayen ƴaƴan. Uwar ma da ƴaƴan ma. To ai ka sa abin da zai baka mamaki ba. Kana karɓar haihuwa mata wani sa'in tana cewa na ban miki bebin. To kaga mu ne iyayen ƴaƴan na farko kuma tunda mu muke fara karɓar su. Gaskiya ne. Aikin jiya shi da unguwar zoma duka suna tafiya a tare ne. A tare hantu. Tunda in fact ma body ɗaya ne muna ce ma abin nan din Nursing and Midwifery Council of Nigeria. Duk tare muke tafiya. Ba kowa ne ma yake bambance wane ce mai kula da aikin jiya ba wane ne unguwar zoma. Sai mu da muka yi karatu. Banda ma yanzu ma da kika yi ni ma kaina ban sani ba. Ai ni kai abin da dauka duka aiki ɗaya ne. Duka aiki ɗaya ne. Amma kuma kowanne akwai kuma inda ya fi ƙwarewa. Masha Allah. Kaga su kamar midwives sun fi ɓarewa wajen ɓangaren haihuwa. Su kuma nurses yawanci ko ina da su ma za a ce. Ko ina gaskiya da su. Su kuma ɓangaren aikin jiya. Ilimi ne mai matuƙar muhimmanci. To kawowar yanzu na ji kin ce kin yi aiki a gurare da dama kuma daga nan kika tafi ƙaro ilimi. Wani experience kika samu a clinic ko kuma a hospital? Experience ai ba zai kirgu ba. To ba mu labari. Da farko dai alhamdulillah. Dan a experience ba fariya zan yi ba. Amma alhamdulillah ala ayi hal. Saboda na sami experience mai yawa. Abin da zai baka mamaki muna ɗalibai. Makarantar mu College of Nursing akwai tsari. Lokacin ka san yaro ba mu yi hankali kamar yanzu ba. Gani muke akwai takurawa. Kuma gaskiya akwai takurawa. Amma me yasa ake takurawa? Duk dan mu zama cewa mun san me muke yi, mun koyi abin da ake koya mana, inda za mu yi harka da lafiyar al'umma ne. Kin ga ko ba guri ne wanda za a zo a yi wasa ba. To amma duk da haka abin da zaka koya a makaranta daban, abin da zaka koya a posting na asibiti da ake muku daban, abin da kuma zaka koya bayan an gama makaranta ka fara aiki. Experience in kowanne nashi daban. Sai dai akwai abubuwa da dama. Akwai abubuwa ba za su lissafu ba. To me ya taɓa faruwa lokacin da yake aiki a clinic? Abubuwa da dama. Tunda ni kamar ni kaga farkon da na gama tunda midwife ce ni. Da na samu offer gaskiya a private na fara aiki. So ina aiki da private kuma Allah ya taimake ni na samu aiki da state. Insha Allah. Da aka yi posting ɗina an kai ni general ward ne ko in ce postnatal ward. Ɗaki ne da ake ajiye 'yan ɓari
masu cutar kansa. To kasan lokacin ba da gama makaranta ba, wallahi ta kai ga da na fara taka kafa benen asibitin nan ina fargaba yau kuma wani irin ciwo zan ji in tada a ɗakin da aka kai, saboda duk rashin imaninka idan kana aiki a asibiti zaka ga abin da zai karya maka zuciya, saboda zaka ga kowane da yanayin cutar shi. Ba wai cutar kaɗai ba fa ne zai baka mamaki, cuta babu abin da za a yi wa cuta hidima. Ma'ana babu kuɗi. Cuta babu kuɗi. Wani zaka ga kansa ne, wani zaka ga bari ne ake ta yin shi akai ba ma kuma a san dalilin yin barin ba har sai an zo asibiti. Miscarriage kenan ko? Abortion. Yes. So ina wannan ɗaki, gashi kuma ka san mara lafiya yana son fara'a. Ni kuma dai Allah ya bani fara'a. To wannan fara'ar sai ta ja min marasa lafiya, akwai wanda har zuwa suke tambaya yaushe Zulaiha za ta zo aiki. Saboda suna son ai in na zo in diresin ne Zulaiha kaza irin dai wannan abin. Wala akwai wata mata ta rasa amma. Kullum ta Allah da na shiga asibitin Nasarawa sai na yi tunanin yau kuma wani irin ciwon zan je in tada shi da ita. Kansa ne. Amma hakan ba zai hana ta taso ta fito ta zo Zulaiha ƴata kin zo, adoyi iri-iri saboda in mata dressing. Tun ina yi ina jin tsoro har na zo dai a haka na saba. To ina wannan ɗakin sai aka ɗauke ni aka kai ni madindin, ma'ana ɗakin haihuwa. Ɗakin haihuwa kenan. A ɗakin haihuwa zaka ga abubuwa da dama. A ɗakin haihuwa zaka ga mace ta yi wata ɗaiɗaiɗai har 9 tana da juna biyu. Amma fa za ta zo maka haihuwa babu ko riga ɗaya da za a samu jaririn nan. A'a ban gane ba, to su ina tunanin su yake kaiwa da cewa ba su da rigar da za su sa mu jariri in an haifi jariri. Hasa akwai da yawa tunda sun ce ai gwamnati tana badawa. To gwamnati everything take yi, ai dole sai kai wani abu gwamnati kafin za ta taimaka. Wasu kuma kamar sun gaji da haihuwan ne, saboda ka san mata muna da wasu ɗabi'u ko in ce al'ada. In ana cewa ai tsarin iyali, rashin ilimin abin sai yake janyowa wasu sai su ga in ka ce ai tsarin iyali kamar fa kayi ridda ne ma ba. To sai kaga ana haihuwa a kufi. So wannan haihuwar da ake a kufi kaga mahaifan mace bata huta ba, ita macen bata huta ba, a zo a haifi yaro mara lafiya ko a haifi dan ma babu rai ko kuma a haifi dan ma babu abin da za a yi ma jaririn ne. Tunda yawan haihuwa Allah ne yake raya al'umma kuma Allah shi yake badawa. Amma menene a haifi ƴaƴa yanda za a iya ɗaukan nauyinsu da ɗawainiyarsu. To yawan haihuwa takan janyo wani ma ba a gama kula da wancan jaririn ba, ga kuma wani jaririn ya zo, to sai kaga abin da za a sa ma yaro ma yana nema ya gagara. Hajiya Zulaiha, wannan tsawon lokaci da kika ɗauka yana da working experience musamman ma a harkar clinic da kuma hospital. Hajiya Zulaiha, wani irin case ne aka taɓa kawo miki tunda kina ɓangaren haihuwa? Wani irin case ne kika gani wanda ya firgita ki ya baki tsoro kika ma yi kuka domin irin tausayawa? Abubuwan da yawa, amma akwai wata haihuwan fari ne bata taba zuwa awo ba. Ka san ba kowa yake da ilimin zuwa awo ba, ko kuma ba kowa yake son ya je asibiti ba. To ba ta zuwa awon nan gaskiya har ta zo ta kai lokacin haihuwa, kuma suna da karamin asibiti a garinsu. Bata je awo ba sai lokacin haihuwa ta fara naƙuda a gida. Akwai adadin awannin da ba a so mai naƙuda, balle ma wadda bata taɓa haihuwa ba muna ce mata primate ta yi. Ba a son ta wuce 18 hours. Tana naƙuda. Komai zai iya faruwa kenan? Komai zai iya faruwa. Za ta iya mutuwa kenan? Duk da dai mutuwa a gurin Ubangiji take, kuma la ya'lamul ghaibi illa amma dai yana da alaka da rashin awo. To har ta wuce wannan awannin nata, ta zo bata haihun ba, kan ɗan ya kakare, suka je asibitin garinsu. Asibitin garin suka ga su ma ba za su iya ba, suka turo ta nan asibitin. Along the way a hanya ta haihu. Akwai wani ciwo da zaka ji ana cewa yoyon fitsari. Yoyon fitsari ƙwarai kuwa. To wannan dogon naƙudar da ta samu sai ya sa har ta samu wannan ciwo na yoyon fitsari. Wai da ta haihu a hanya maimakon su tafi asibitin da aka ce su tafi nan. Sai su koma gida. Sai suka koma gida. Ita ta riga ta sauka. Ai ta sauka. Bebin fa ba rai magana da ake. Ta samu wannan yoyon fitsarin suka tafi gida. Aka zo
ga yoyon fitsari. Inda da yoyon fitsari akwai ƙwayoyin cuta. Tunda ai ba ma su san ainihin me ma ya faru ba. Saboda guri ya haɗe. To a hakan ta kusan sati 2. A haka? Su ba za su gane ba. Me dai suka fuskanta sai suka koma wancan asibiti da suka tura su babban asibiti. Da suka je suka ce musu to ai ta karu, wanda kuma gaskiya su ba za su iya ba. Wannan tiyata ce ta gaggawa da za a yi ta. Sai dai su ƙara tafiya a asibiti babba. To bebin yana da rai a wani lokaci? Bebi ba ya riga mutu tun wancan haihuwar. Asara 2. To shine fa suka tawo nan asibitin mu. Da suka zo aka kwantar da ita. A nan akwai foundation da ake taimaka ma marasa gata. Marasa galihu. Har an fara donating kuɗi za a taimaka a mata sojiri saboda ba su da kuɗi. A san abin da zai baka mamaki? A daren ana gobe za a yi aiki suka dage su fa za su sa hannu, su gida za su tafi. Mijinta ya baro kudu ya yi hatsari ya karye a hannu. Babu mai jiya shi. Sirkarta ce kuma tsohuwa ce ba za ta iya jiya ba. Ita fa da ita kanta ita jiya ta ake. Mun zauna muna roƙonta don Allah kar su sa hannu, su yi haƙuri. Su yi haƙuri kar ta tafi, ita fa sai sun tafi. Su fa ba za su jira ba, su a ba su kowace takarda ce da muka ce musu za su yi signing wani abu dama. Su fa za su yi signing, su fa za su tafi. Idan suka yi signing za a iya barin su tafi. Ai ba na so mu basu amma dai sun sa hannu dole za ka basu. Baka shi mara lafiya ai sarki ne. Ai baka isa ka tirsa su mara lafiya kai mishi abin da dole kai kake so ba. Akwai wani abu da muke cewa consent. Ko me za ka yi mara lafiya sai da ya amincewa shi. Haka aka ba su takarda suka yi signing. Wallahi ranar gaba ɗaya ni dai da ne aikin nan jikina ya mutu. Saboda kawai ban san na gama hango kawai irin wannan. Allah ne kada ya bawa kanshi sanin me zai faru da ita. Kina wannan yanayin amma kina so sai kun sa hannu kun koma ga ku. Kuma sanda tana nan fa ban ka ga irin kulawa ba a sa filajil a wanke a ce abubuwa da dama. To haka dai suka sa hannu. Suka tafi. Wallahi ranar nayi kuka. Haka ita ma wata mata da aka kawo ta. Asan ana ta maganan dai ba a son mace ta haihu da yawa ta haihu. To akwai wani abu mu muna cewa abin girabida irin yanayin ɗaukar ciki. Mata na girabida 18 ce. Haihuwa ciki 18. Wasu kallo kun ji da yadda muke hira da Zulaiha da take ba mu experience in the working experience ɗinta a asibiti da kuma irin case da ta gani wanda ya bata tsoro ya kuma bata kuka ya kuma bata tausayi. To idan dai kunne ya ji jiki ya zira. To Hajiya Zulaiha ya yanayin haihuwa kuma ke ko kuma yanayin ɗaukar ciki. Wani case ɗin ma da kika samu wanda yake da similar to irin wannan abu? Ima akwai gaskiya. Kasan kana ɗakin haihuwa abubuwa da dama. Kala-kala. Ku dai kun ga duniya? Lokacin shi kuma muna duty ne shi ma aka kawo wata mata. Akwai yanayin da muke cewa gravity. Force of gravity. Na haihuwar mace da yanayin ɗaukar ciki. To yawanci idan mace ta haihu 6, 7 muna ce mata high risk. To ka hango mace ta tafi gravida 18. Ta haihu 18 kenan. 18 ciki ba haihuwa 18 ba, ɗaukar ciki 18. To ita wannan mata gravida 18 ce. Ciki na 18. Ta haifi 11 masu rai. Ragowa kuma bari ne. Wasu an haife su kuma sun zo duniyar babu rai. To ita ma wannan mata da ta fara naƙuda a gida. Kasan akwai likitocin gargajiya, akwai unguwar zomomi na gida. Iyaye da kakanni na su yi haƙuri, kaka su ce na taɓo su. Traditional ungozomas da muke so. Akwai kuma waɗanda ba wai ungozoman bane ba kuma masu aikin jiya bane ba, 'yan karambani ne. 'Yan sa kai kenan. Akwai 'yan sa kai mana. Kafi likita, kafi ungozoma. Kafi ungozoma. To irin wannan abin da yasa zaka ga ma'aikatan ungozoma da likitoci suna faɗa akan irin zuwa gida haihuwa ko wani abu. Akwai wani concussion da suke musu, wani haɗe-haɗe wanda kawai mace ta yi ta haihu. Ban gane ba kenan. In mace ta fara naƙuda, su wayannan 'yan sa kai dama suna gefe, suna jiran a kira su. 'Yan ta yi daɗi za su karɓa haihuwa. Magani kenan ko ka dai menene? Wasu ƙwayoyi ne. Wanda ƙwayoyin ba wai ana dole sai ka san yadda za ka yi su amfani da su. Kawai za su ba su dose ne. To su tunda sun san sunan su. Za ka ga an tashi an wa mace haɗin kauri. Subhanallah. Ba ma rubutu ba.
na kwayoyi ne a gida ai ta haihu da wuri su a ganin su suna da ilimin abu. Sun dade To suna ka san Allah yakan kare amma idan aka zo da tsautsayi sai a rasa rai. za a rasa matar, za a rasa baby duka za a rasa. To ita wannan matar ta je gida an mata wannan haɗin kaurin. Ciki na 18 ba an sa mata kwaya. Bata haihu ba kawai sai jini ya balle. Bleeding kin. Ta yi ta bleeding. Sai aka kai ta asibitin Mariya. Yan can hanyar gidan su kawaye na ne. Aka kai ta asibitin Mariya daga nan dai su ma suka ba sai abu suka tura ta asibitin Murtala. Sun je Murtala babu gado. Suka ce su tafi asibitin Nasarawa. Da suka zo tana ta zubar da jini tana zuwa emergency CS nan da nan aka yi undertaking aka shirya aka shigar da ita tiyatar gaggawa. Baby ba rai, mahaifa ta yi bindiga. Ta fashe. Me ya janyo fashewar ta wannan magani? Wannan kwayoyi da aka ringa bata. Shikenan ba ita ba ƙara haihuwa? Babu. Haihuwa kanta kenan. To ai dama matar ma a ka'ida ma ya kamata ma a ce dama ba mata haihuwa, a ce ta gama haihuwa. Tunda ta haihu ta kai 18 a haihuwa. Exactly. Me ake nema? Matan nan dai haka mahaifa baby ba rai. Ita dai bata mutu ba. Amma kuma still da ta da hankalinta kuka take ta yi ta rasa bebin nan. To ita ma yanayin bleeding ɗinta da yanayin yadda aka kawo ta na ɗauka ita ma dai za a rasa ta. Ita ma gaskiya na yi kuka. Amma ka san yau da kullum fa tun kana kukan fa sai ka daina. Shi yasa zaka ga majority ai sai a ringa ai su ma'aikatan lafiyar ma ba su da imani. Ba rashin imani bane da mu. An ga yau, an ga jiya, an ga shekarun. Yau da kullum ta fi gaban wasa. Akwai wani lokaci da na taɓa zuwa asibiti na raka wani ba ma bangaren haihuwa muka je ba kawai dai gefensa muka bi. Na je wata mata tana iyo ga su nan za su sauka. Sai na riƙe tunanin asibiti dama akwai bangaren da ake yin ruƙiya ne sai ake gaya ba bangaren ruƙiya ba ne wallahi azaba ne kawai na yi so a wannan gabar Zulaiha ina son ki bada shawarwari ga mata masu ciki ga wacce ma dai bata ɗauki cikin ba ya kamata ki bata shawara ga abubuwan da ya kamata ki fara yi idan kika samu ciki zuwa wani likita ne ko kuma menene ne za dai mu so mu ci daga gaba. Za mu fara tun kafin mace ta samu juna biyu. Da ni kaga zan zamo more biased tun da ni ungozo mace. To kafin dai daukan ciki ana son ya zan ce mode of lifestyle din mace ta dan yi adjusting. Ba fata ake ba kuma so muke kasance ana yin ba amma ka san ba za a rasa wanda suke dan shaye-shaye ba. Wasu kuma kwayoyi. Idan kika ce shaye-shaye ban mu fahimci dan kallo bai gane mu saboda shan akwai mutane masu ko shan ba wai shan panadol ba masu shan kwaya, shan giya, shan sigari duk yana da matsala a kan mace tun kafin ma ta samu juna biyu. Wannan abin da kake rainawa drugs abuse dai yana iya linking to sanda za ta samu juna biyu. To kaga wannan tun kafin a samu juna biyu ana son a kiyaye. Haka zalika idan mace ta yi aure ta samu juna biyu akwai exercise ɗin da ake cewa kamar masu irin athletes ɗin nan su ma irin masu gudun nan irin race ko haka so su ma ya kamata su dan takaita in har suna son haihuwar cikin ya zauna saboda shi ma wannan a farkon first trimester da muke cewa yana iya janyo bari sannan kuma zuwan mace awo kaga awo Allah sarki iyayenmu na da ai su da can ai basu je awon ba amma ya aka suke zama lafiya an ringa mutuwa iyayen kabibi tarihi an mutu kawai dai basu san cewa dalilin yana da alaka da rashin zuwa awo ba saboda lokacin ba a waye ba babu ilimin abu kaga akwai ballewar jini ko kuma a haihu a lokacin wajen haihuwar yanayin da za a yanke cibiyar yaron shi ma wannan infection ya shiga mace kaga ta zo ita ma ta samu kwayoyin cuta yaron ma ya samu kwayoyin cuta sai kaga an zo an ce ai dan ya mutu ya koma ko haka ya daga nake ta dan ya koma ko a ce ta koma ai dan ma ya bita
wannan abu. To in dai har haka ne, saboda rashin bamu da ilimi akan wannan abu, to ai yara kenan ma suna mutuwa. Kenan mutuwa ma suke yi kamar ba a lokacin da ya kamata a ce sun mutu. Exactly. Ma'ana kamar kashe su ma ake. Sosai ma. Wani mutum a cikin ai ba ka ga ana cewa irin muna cewa wani sa'in akwai fresh still births, wani sa'in akwai intrauterine fetal death wanda tun a ciki jariri ya mutu. Ka san rashin zuwa awon? Kaga ba a sani mace tana da hawan jini? Ka san hawan jini idan ya kai matakin da jariri yana iya rasa ransa a ciki, saboda yana iya kai mataki a zo a samu jijjiga idan aka samu protein. Haka ciwon siga a lokacin ba lalle ne a tabbatar ai tana da ciwon siga ba, sai kaga an ce ai dan ya dade da mutuwa tun yana ciki ya dade da mutuwa. So duk ba a san wannan dalilin abubuwan da suke sa dan ya mutu ba. Lokacin haihuwar ita ma ta zo ta samu doguwar nakuda, jini ya balle, gashi kaga a da asibitoci ba su wadata ba, hanyoyi babu kyau sosai kafin ma a je asibitin macen ta farin jini. Ba ma tunanin fa dai a je asibitin, kawai za ta bleeding ne, kana ji kana gani dai abin da a yanda tarihi yake zuwa har dai ta mutu. Wata kuma rashin zuwa awon bai ma a tabbatar cewa kaga akwai yanayin yanzu zuwa awo, idan mace tana zuwa awo za a san cewa IPC binta jininta ya kai matakin da jinin ya ishe ta, ya ishi jaririn da yake cikin mahaifarta. Kan yaron na ƙasa ko ya koma can gurin, idan har ana zuwa awo shine za a san wannan. That is important kenan na zuwa awo. Awo yana da muhimmanci saboda a lokacin za a gane a awo idan ka je za a tambayi mace wani ciwo ne ke damunta, wani ciwo ne ke damun danginta ma, saboda akwai ciwon da in kai gadon shi kanshi na haka heredity za a yi gadon shi, amma ciwon suga, ciwon hawan jini wannan duk za a tambaya. Kaga za a kiyaye, sannan duk mace idan ta zo awo za a gwada jininta, za a ga yanayin PCB ta, za kuma a ga blood pressure ɗinta, a ga bai hawa bai yi ƙasa ba. Kaga idan yayi ƙasa za a ba ta shawarwari, a ki ci abinci mai ƙara jini kamar su ganyayyaki, a su wake, abubuwan da zai ƙara mata jini. Kaga kenan an kiyaye anemia. Amma a da duk ba a san wannan ba. Haka duk zuwa idan tana da jininta ya hau, kaga za a bata maganin ƙarin jini, jinin kai zai sauka, sannan za a bata shawarwari yadda jininta ba zai dinga hawa ba, ta dinga ɗan exercise haka, ɗan moderate haka. Haka in ciwon siga ne za a bata shawarwarin ciman ma da ya kamata ta ci. To amma mace idan bata zuwa awo duk fa ba fa a san wannan ba. Duk ba a san wannan ba, balle ma a baki shawarwarin yadda abubuwan za su wakana. To kaga zuwa awo yana da matukar muhimmanci. Dan Allah iyaye na mata, ƴan uwana mata, a daure a yi haƙuri a dinga zuwa awo. Wata kuma ban ba abin da zai baka mamaki, ku ne mazan fa ba kwa so a je asibiti. Su ne dai. Mu ai muna zuwa awo. To kai kana zuwa awo sosai. Zan ba da wannan shaida. Gaskiya ne. So wani fa mutum ne bai so a je asibiti. Ka san abin da tunanin shi? Wai idan an je asibiti, akwai mutum da na sani in an tambaya an ce ta zo awo sai ce a ba za ta je awo ba. Muka tambaye ta, wai in ta je awo ana zuge mishi mata. Wannan belief din kenan. Yana da wannan yadda, to don haka ba za fa ta je asibiti ta haɗu da wasu matan a zuga mishi mata ba. Wasu kallo kun ji da yadda zance yake ta kwararowa akan zance akan harkar lafiya. Lalle wannan mutakar shawara ce wadda Zulaiha take bayarwa. To idan dai kunne ya ji ciki ya tsira. Malama Zulaiha. Balance. Menene yake kawo yawan mace-mace musamman mata in su zo haihuwa? Akwai wani cututtuka da suka fi damun su ne, ko dai sakaci ne da yake kawo? Duka biyun daga cikin tambayar taka. Akwai cututtukan da sukan iya damun su, akwai kuma sakaci. Cututtuka kamar wanda muka faɗa a baya, kamar hawan jini, wani kaga a lokacin za ta same shi, muna ce mishi pregnancy induced hypertension, ciki ne ya jawo shi, ciki ne janyo masa wannan. Wata kuma already dama ta gada ne, tana da hawan jinin tun asali kafin wannan ciki. Akwai gado da ake yi. Yes, akwai ciwon shuga wadda wata already dama tana da shi, gado ne shi ma. Wata kuma muna ce mata mishi gestational diabetes, ma'ana cikin ne ya janyo wannan ciwon shuga. Wasu kuma ciwon zuciya, cututtuka dai da dama da suka iya sa mace ta zama ba ta da ƙwarin da za ta iya kula da kanta, ko kuma kula da abin da yake cikinta, ko kuma abin da yake cikin cikinta akwai demand da yawa, wanda wannan ciwon nata ta zama ba ta da ƙarfi, ba ta da lafiya, to kaga shi ma zai iya shafar wannan abu. To wannan abin zai iya sa a rasa jariri ko a rasa ma ita uwa. Sannan sakaci da kai magana, na dai dawo kan magana. Wannan rashin zuwa awo
Shi yasa muke cewa akwai wani abu da muke cewa community mobilization, a gaya wa al'umma ko kuma a creating advocacy. Yes. I promoting awareness, I creating advocacy, a faɗa ma al'umma mahimmancin zuwa awo. Saboda wasu gaskiya rashin ilimin ne yake janyowa. Wasu kuma rashin halin zuwa asibitin ne. Akwai waɗanda asibitocin sun yi nisa daga inda suke kuma ba za su iya zuwa a kafa ba. To rashin abin da za a ma'ana kuɗi, financial support yana iya jawowa macen ba za ta je awon ba. To shi ma wannan zai iya fadawa cikin wannan abu. To menene mafita musamman in kika duba da mutanen da suke zuwa ƙananan asibitoci wani a garin yake amma ba su da mahalin da za su iya biya su je su yi sun sani ba yadda za su yi. Kin kina kallon akwai wani mafita? Akwai mafita. Me mafitar? Mafita shine abu na farko, gwamnati ta ɗauka ma'aikatan lafiya da yawa. Ya zama na cewa duk asibitin da ka je akwai ma'aikatan lafiya. Akwai ma'aikatan lafiya. An rage raɗaɗin zuwa nesa ko kafin a je kes yayi nisa. Saboda kaga yawanci ba zan ce mu kaga daga ƙauye muke. So asibitocinmu na ƙauyuka za ka ga akwai gine-ginen asibitocin. Wasu ma kamar an yi gyare-gyare ma an fa zuba kayan aikin amma babu ma'aikatan. To idan har gwamnati za ta taimaka ta ɗauka ma'aikatan a ce cewa a asibiti idan an je akwai ma'aikata da yawa da za su kula da marasa lafiya, to wani abin zai taimaka. Kamar irin extension workers wanda harkar lafiya. Exactly. Ba wai ainihin su kansu. Yanzu abin da zai baka mamaki zaka je wani asibitin ƙauyen fa ba ma su san cewa akwai ungozoma ko mai aikin jiya ba. Saboda gaba ɗaya yawanci asibitocin zaka ga I'm sorry, dan taɓa wani guri tunda na yi School of Hygiene. Yes. So za ka je ka tada asibitocin gaba ɗaya yawanci 'yan hygiene ne, 'yan preventive ne. Kuma to be fair and honest, idan muna School of Hygiene lokacin har ga Allah ba a koya mana karɓan haihuwa. Amma circumstances na yau da kullun na rashin ma'aikatan ya sa wannan kada ya tsallaka ya faɗa wancan kada. To yana koya ne ko dai kai tsaye ki hawa? Kawai kai dai a yi shiru. To in har gwamnati za ta taimaka ta ɗauka ma'aikatan aikin jiya da su ungozoma a zuba asibitoci, to wannan abin zai rage. Abu na biyu mu kanmu ma'aikatan lafiya mu yi haƙuri mu jajirce mu ringa ba da ilimi wanda ko ba a asibiti bane ko a unguwanninmu ne. Saboda me ma'anar ba da ilimi shine wannan aikin fa ba isa a biya mu ba, sai dai Allah ya biya mu. To ba wai a asibiti ne kadai aikin mu yake ba, har a cikin community, har a cikin unguwanninmu. Makociyata matar wani tana da ciki, kira ka zuwa awo, ya kamata ki dinga zuwa awo. Irin dai wannan shawarwarin a nuna wa mutane mahimmancin zuwa asibiti. Kaga abu na biyu, sannan ya zama na gwamnati ta sa ba wai staff kaɗai ma'aikatan ba, kayan aiki. Za a zo asibiti, ai speak in ya lalace da za a gwada mai awo. Ai ba wayin scale ɗin ma da za ta hau a ga nauyin ta shin karuwa take ko raguwa take. Babu gado. Ba da irin wani abubuwa. So kaga su kansu marasa lafiyan za su ji kai ba ma son mu je asibiti. Abu na hudu, jajircewar tamu ma'aikata. Ka san dai yanzu sai a hankali, akwai masu jajircewa ko yaya ne in ka haifi yaya. Zaka ga yanda kake ba su tarbiyya da ɗaya ne, amma fa wani yanda zai maka biyayya daban, wancan yanda zai maka biyayya daban. To a ma'aikata ma an ɗauke mu zama cewa mu ji tsoron Allah, mu aiki yanda ya kamata. Mu kula da lafiyar al'umma saboda amana ne, tunda har mun yi rantsuwa cewa za mu. Tunda rantsuwa ne wannan license da muke. License din da aka baka. To yanayin yadda muka tafi da marasa lafiya, yanayin yadda muke ba su kulawa, yanayin yadda muke ba su shawara, yanayin yadda muke sakin fuskar mu, ka san mu an fi tambara mu. Especially a ce ungozoma. Za ce ba su da mutunci. Ba mutunci kenan. Kuma wata rana ba rashin mutunci bane, wallahi workload ne. Sai ka je asibiti zaka ga a ward fa patient a ce marasa lafiya kusan guda 20 ko da wani abu, a ce ma'aikacin lafiya mai jiya dan jiya mutum ɗaya ne. Ya ake tunanin zai tafiyar da aikin nan? Ai duk yanda ya kai ga fara'a da sanya abin da ya kamata, wani abin sai ya zille mishi. Ko kuma ka je ɗakin haihuwa, gado guda 10 ne, masu karɓar haihuwan guda 2 ne. Kuma haihuwa na fahimta ake yi fa, yin ta ake duk kullum. To kaga aikin yana mana yawa, da mu kanmu muna so mu yi abin da ya kamata amma babu hali. Babu kayan aiki. Ba kayan aiki. Babu enough ma'aikata. Sannan su kansu mutanen ba
ni fa patient duk mara lafiya ka san duk abin da zai mu wani sa'in ba na fushi har tunani suke Zulaiha ba ta fushi kullum tana murmushi amma ka san me yasa a'a kawai ni tunda na gane cewa Allah ya halicce ni a cikin su sai dai ke haƙuri sai dai ne haƙuri to sai abin sai dai na damuna amma fa abin patient relative yana damuna ka san sun fi kowa gaskiya ne kai ai me kawo mara lafiya ai ya fi mara lafiya da damuwa to amma idan kika yi duba da a tsarin gwamnati musamman ma a Najeriya ko kuma dauki kamar garin da muke Kano State idan aka ce kana aikin lafiya ka fi kowa albashi ai Allahu akbar kabira mun fi kowa godiyar Allah ne ka san me yasa wani akwai addu'o'i na marasa lafiya in har ka musu abin da ya kamata gaskiya Allah ya biya miki bukatunki Allah ya ji kan mahaifinki Allah ya maka kaza Allah ya maka kaza ka san wannan addu'a ba karamin tasiri take a rayuwar mu ba saboda salarin da ake ta magana wannan albarkar da kuma yin aiki da tsakani da Allah ita take ta'allake ta zagaye wannan salarin namu da ake ta ganin mun fi kowa albarka kawai dai mun ayi hakuri kan dan tabo iyaye na malaman makaranta maybe mun fi su tawakkali ne da hakuri maskallo da lokaci na hararo mu amma akwai ta tambaya ko haɗaya da nake sanewa malama Zulaiha na'am yaya kuke yi wajen kare kanku da irin cututtuka isan wannan patient ya zo da ita ba ko kuma wancan patient ya zo da ita most of the time za ki ga akwai communicable disease wanda suke iya tun daga wajen dabbobi ne wanda daga gida ya ɗauko su zuwa wajen ku yaya kuke yi wajen kare kanku ka san tun a makaranta akwai ilimin da ake bamu wanda muke kira infection prevention and control so already dama duk muna da wannan ilimin ruwanmu ne mai applying wannan ilimin akan aikinmu ruwanmu ne kuma mai sakaci da lafiyarmu amma ni dai shawarar da nake bada shi ne har ga Allah idan an kawo patient tunda wani za a kashi yana bleeding baka san status din shi wannan patient din hepatitis B positive ne yana da HIV ne non RBD patient ne baka sani ba to number 1 a tabbatar ana sa glove dan ni duk aikin da zan yi ina sa hand glove sannan ina cire hand gloves din nan ina wanke hannuna da sanitizer yawanci da sanitizer sannan kamar yadda na gaya maka shi kanshi wannan uniform din da kake gani kariya ne wai muna sa shi bane just for fashion ko kuma dan mu ringa jin kanmu mu wasu kasu an ce wai da su sa uniform din nan ganin su suke sun fi kowa uniform yana da ma'anonin shi ma kuma yana ɗaya daga ciki yana protecting sosai yana protecting for ƙwayoyin cuta shi ma so shawara ta ƙarshe idan mace tana da ciki akwai nau'ikan abinci da ya kamata a riƙa bata sau tari duk wanda yake da mace wadda take da ciki zaki ji yana yawan complain tsakar dare wata sai ta ce mai waya ta ce agwaluma baby wai goruba nake so kuma ba wai zamban ko bubu nake so ko kula kaji irin renin wayo ba renin wayo bane to menene ai shi ciki da kake ganin shi mace mai ciki fa sarauniya ce. To sai ka kawo mata iti. Ai mace mai ciki sarauniya ce. Ka san me yasa? Akwai wani abu da muke ce ma craving. So excessive craving din shi wannan kwadayi na mai ciki idan yayi yawa sai muke ce mishi haika. To idan fa mace kawai ta ji ita fa goruban nan take so to fa goruban nan fa take so. Babu wani wannan agwaluma take so. Wannan in ba kawo ta goruba kawo ta goruba zai zama ya replacing ba. Ta ina zai yi replacing? Ai kawai wannan son ta ci abin yau idan ta ji kawai baka ji ana cewa wasu su ce gawayi kawai suke so wata faran ƙasa duk da muna hana wannan abubuwa to ai to shi hormonals abu ne kuma you can't change the nature ai ita nature ba za ka yi duk wani manuba da za ka yi ka canja ta ba za ka yi ba so shawara anan shine mazajen mata masu juna biyu sai dai a ƙara haƙuri a ƙara haƙuri. Da abin da take so to kanka. Da abin da take so a yi haƙuri a bata. To baka da kuɗi ba. Allah ma ba zai hana ka ba. To in baka da haƙuri, in baka da kuɗi baka ji ba, ana magana ai kuma akwai substitute ɗin shi. Yanzu kamar agwaluma da kake magana da goruba da mai ciki ta ce ta ma so duka nawa zaka kashe? Yafi naira 100 ne. To in babu fa. Allah ba zai hana ka naira 100 da zaka ciyar da mai ciki ba. Shin to bayi da illa ga shi cikin jaririn cikin da take dauke da shi? Ai kamar su goruba kaga su agwaluma ai wannan natural fruit ne za a ci. Abin da yake da illa wancan gawayi da muka yi magana da waccan farar ƙasa. Saboda waccan farar ƙasa fa a yinda ni na ji fa da tun kudu ne fa siminti haka. Ba ta da wani nutritive benefits a jikin ɗan adam.
So gwanda ma idan ta ce faran ƙasan take so, ka juya mata da irin apple, za ta karɓa irin su mango, a hankali za ta rage, tunda shi wancan ta san cewa ba shi da amfani a jikinta. Kuma ka nuna mata cewa yana da illa a ƙoda, zai samun matsala a ƙodarta. So in kana nuna mata ai dai tana da tunani, dole ta san cewa yana da illa. Amma kawai yanzu mai ciki ta zo ta ce maka apple nake so cikin dare, sai ka ce mata apple yana da cutarwa, ai ba za ta saba yadda da kai ba. Ba ma ta yadda da kai ba. Kamar irin wancan apple abubuwan ne su ne za mu iya cewa suna da abin nan. Sannan kuma ya zamana cewa idan mace tana da ciki, ai kaga idan an je ko awon nan da muka yi ta magana a baya shine idan an je ba fa cewa ake idan mace ta zo ai ka bata kaza ka bata, in babu kaza ai duk aji akwai dangin su, akwai substitutes din abin su. To kowanne idan fa ana akwai abin da muke ce ma health talk, ma'ana health education. So a lokacin awo idan muna ba da shawarorin kowace mace idan ta zo, zaka duba financial status ɗinta, economic status ɗinta, da yana cikin awon nan ba da muke yi mu. Ta yaya za a gane economic status ɗinta? Ai tun adireshin ɗin mace. Kai ka dauka awon da ake yi kawai a zo a ta surutan nan ne ana waƙe-waƙen nan. A ga kai abin da za ki iya da akwai abin da ba za ki iya ba kenan. Ai tun daga shigowar mace da ta shigo ɗakin awo. Kana iya muke ai tun a lokacin muke fara aikata ilimin mu. Ma'ana tun daga physical examination. Shin da take tawowa ma tana ɗinke shi? Masu kallo ba suna jinki ba. Ilimi ne. To tun a shigowar mace muke fara yin aikinmu. Shin ya ta shigo? Ya yanayin ka? Kuma a yanayin tambayoyin da zaki da yanayin yadda zaki saki jiki da ita ke mai yi mata awo, ma'ana ke mai aikin jiya ko ungozoma, a lokacin zaki gane cewa mijinta mai hali ne, mai dan hali ne, ko kuma mai rangwamin hali ne. Ko ba zai iya. To yanayin yadda zaki dora ta akan shawarwari, zaki bata ne fa based on yanayin yadda kuka yi mu'amala da ita. Ba za ki zo haka kawai a yi haƙuri ba, matar mai sai da kifi ki ce mata ai kullun ɗawisu kike so a bata. Aikin zo da rigima. A gasa mata. Saboda muhimmancin kifin na fa da ɗawisun da ɗaya ne. So a yanayin health talk ɗin nan, yanayin yadda zaki bada health education a lokacin kina duba economic status ɗin mata. So ba macen da za ta zo asibiti ta zo ta ce ayi an dora mijinta abin da ba zai iya ba, sai dai in ita ta yi ta dora mishi gaskiya. Aja Zulaiha. Na'am. Ba ka tsaki ne ba. Duk da kamar yadda na ga miki lokaci ne yake tararo. Wani shawara zaki ba ma'aikatan lafiya, most of mutanen da suke da wulakanci, zaki ji an ce wani bai da hakuri gaskiya, ka je asibiti amma wani ma'aikaci na lafiya yana gaggama magana, yana taima faɗa kamar baya jin tausayi. Da Allah wani kira zaki ga wannan mutane da suke aiki a wannan, a yi haƙuri, patient fa sai an yi haƙuri. Kai ka yadda har aka baka lazim ka fara aikin asibiti. Ni ban san ya zan kwatanta maka ba, duk da na sani ma wasu za su iya cewa ba ta da mutunci. Akwai wani ilimi da ake bamu, muna ce mishi IPC, ma'ana interpersonal communication, wanda kuma ba wai mu kadai masu aikin jiya ko ungozoma ne ake bamawa ba, kowa ana mishi wannan interpersonal communication. So yanayin yadda za ka yi mu'amala da mutane, me yasa ake mana sociology? Gaskiya. Me yasa ake mana psychology? Gaskiya. Saboda ka san ilimin. Saboda ka san irin mutanen da za ka yi dilin da su, da irin al'ummar da za ka yi mu'amala da su. Kamar yadda na gaya maka ne shine, an ce ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba. Ta yiwu an ba mu ilimin maybe ba mu yi applying ɗin shi ba, ko kuma mun yi applying ɗinsa amma wani ya ga, tunda ka san akwai individual differences kuma akwai perception na kowane ɗan adam. Wani tun fa da zai zo asibiti a ran shi tun a gida ya sa wa ran shi cewar wannan ma'aikatan lafiyan fa ba su da mutunci. To duk yanda za ka zo ka yi ƙoƙarinka, ka ba shi kulawa, ka ba wa mara lafiyan shi kulawa, ba fa za ka burge shi ba. Saboda wannan kalma da aka riga aka sa cewa ai ma'aikatan lafiya da ungozoma da jiya ba su da mutunci. To za ka iya ka ƙoƙarinka. Wani kuma ma'aikacin lafiya ne ka zo ka tar da shi akan pressure, kamar yadda na magana na rashin ma'aikata, na rashin aikin yi, to demand din ya yi yawa, ba kayan aiki. Ma'aikaci ɗaya an tara mishi marasa lafiya kusan 30. Ya zai da su. Lillahi wa rasuli, dan Allah ya kake tunanin wannan mutum guda ɗaya zai iya satisfying duka mutanen da suke wannan ɗaya. Malama Zulaiha, muna godiya sosai da sosai da wannan maudu'i da muka tattauna da ke, da fatan nan gaba idan muka ƙara kirawo ki zaki ji, don wallahi ba mu gama ba. Ba gama ba? Masu kallon mu kullum da yadda muke ta kai kawo akan harkar lafiya, inda muke tattauna da Hajiya Zulaiha, inda take babba mu shawarwari kuma irin yadda suke yin aikin su. Ina da magana. To muna sararin ki. Ai
bani na gama bane ka katse ni. Ina son masu kawo marasa lafiya da su kansu marasa lafiya su yi haƙuri da mu masu aikin jiya da ungozoma kamar yadda mu ma muke haƙura da su da alolinsu. Muna kuma kira ga gwamnati da masu kuɗin cikin al'umma. A ringa taimakawa asibitoci da kayan aiki da kuma su kansu ma'aikata. Yanzu kama a ƙaramin community akwai wani mai kuɗin zai iya cewa ai na ɗau ma'aikaci ne zan ringa biyansa. Dan volunteer ɗin nan da ake ɗauka. To shi ma zai rage zai taimakawa al'umma. To kaga kenan wannan kallo da ake mana kusan fa gaskiya ba hakan bane. Wanda kuma suka ɗauka hakan ne muna ba su haƙuri. Su yi haƙuri gaba ɗayan mu. Masu kallon mu duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Lafiya Jari podcast series wanda yake zuwa muku mashahuriyar tashar mu da kafar sada zumunta ta Facebook wato Balance Africa da kuma Instagram da kuma Twitter da kuma TikTok. Muna godiya Hajiya Ummi duk lokacin da aka ce muka ƙara kawo miki invitation mun san in Allah da za ki karɓi invitation din mu da zuwa. Insha Allah ni ma na gode. Ina wa masu kallo da sauraron mu fatan alkhairi. Masha Allah. Nake muku sallama sunana Balaraba Abdullahi wanda na shirya na kuma gabatar. Ya ce da ku bi salam.